Ok, dama ni ne wanda Alhaji Rabo. Dakata, na san da zuwanka. Sir, aikin da muka saka mana kenan. I'm sorry, sir. Good job, baby. Na so in kin koma ki sanar da shi. Idan za ku yi aiki nan gaba ku dinga hankarewa. Aikin da kuka je kuka yi ran nan. Ɗaya daga cikin ku ne ya yadda passport din shi. Police kuma sun riga sun dauka. Suna nan suna ta bincike a kai. Boss, ya darme duka ban san muci. Na gode, jariri. Alƙawarin mai duka ba za ka ji na banza ba. Wanda da gaba. Fansar waye zai dinga zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Royal City TV.